Rikici ya balle a sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa da ke Abuja, wato Wadata Plaza Abuja, yayin da Bala Muhammad Kaura, gwamnan jihar Bauchi, da kuma sabon zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar ta PDP suka halarci wurin domin gudanar da taron zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyya na ƙasa, yayin da wuke da jama'a suka shiga wurin da sanyin safiya don su hana su Bala Muhammad Kaura shiga filin taron, wato cikin sakatariyar jam'iyyar, yayin da aka hangi Bala Muhammad Kaura da shi da jami'an tsaronsa suka yi yunƙurin tusawa da ƙarfi, suka buɗe ƙofar tare da taimakon jami'ansu domin su shiga cikin sakatariyar jam'iyyar. Give me a big food. You are big food. I'm not a food. You can shoot anybody like that. I'm not a food. Give me a big food. You are big food. I'm not a food. You can shoot anybody like that. I'm not a food. Give me a big food. You are big food. I'm not a food. You can shoot anybody like that. I'm not a food. Give me a big food. You are big food. I'm not a food. You can shoot anybody like that. I'm not a food.